Jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Me yasa ne dimbin ɗaliban da suka kammala jami'a ke ci gaba da neman aiki ido rihe? Za mu je Ghana mu ga halin da suke ciki. Bangladesh da Myanmar sun sa hannu kan yarjejeniyar mai da musulman Rohingya gida. To sai dai ba tabbas game da batun kare lafiyarsu. A Somalia kuma za mu ga wata kallabi tsakanin rawuna a sana'ar kamun kifi. Wata babban matsala da ake fuskanta a nahiyar Afirka ita ce ta rashin aikin yi a tsakankanin ɗaliban da suka kammala jami'a. A wurare da dama ana iya ganin ɗaruruwan irin waɗannan marasa aikin yin sun yi layi suna neman aikin. To a Ghana shekara ɗaya bayan shugaba Nana Akufo-Addo ya hau mulki, ko masu neman aikin sun gani a ƙasa? Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani. Michael Ofori ya kammala karatu amma babu aikin yi. Ya dai shafe shekaru 7 babu aiki. A yau hukumar shige da fice ta Ghana na ɗaukar ma'aikata. Amma mutum 500 cikin waɗanda ke neman aikin mutum 84,000 ne za a ɗauka. Ahead of the immigration enlistment. So I applied and Na samu labarin cewa wannan hukuma za ta ɗauki ma'aikata, shi yasa na nema. Kuma aka sanar da ni cewa na zo nan domin tantancewa. Wannan dogon layin na nuni da yadda matsalar rashin aikin yi take a Ghana. Yana da wuya a ce ga takamaimai alƙalaman yawan mutanen. Amma hukumar ƙididdiga ta Ghana ta yi kiyasin cewa 'yan Ghana fiye da miliyan guda masu shekaru 15 da kuma sama ba su da aikin yi. Desmond Bresbini shi ne shugaban kungiyar waɗanda ba su da aiki a Ghana. Haraji na rusa harkokin kasuwanci, ko da yaushe gwamnati na ƙirƙiro sabon haraji. Ba ma kare sabbin kasuwancinmu. Shugaba Akufo-Addo da ya yi alkawarin gina masana'antu da kuma ƙirƙirar ayyukan yi. Amma shekara guda kenan da hawansa mulki har yanzu babu kamfanonin. Austin Game wani ƙwararre ne akan harkar ƙwadago. Suna bakin kokarinsu, amma kokarin da suke yi bai isa ya kula da mutane sama da 200,000 da ke neman aiki ba. Waɗanda suka kammala karatu babu aiki irin su Michael Ofori za su sami kyakkyawan fata ne idan har matakan da gwamnati take ɗauka sun so mu haifar da wasu sakamako. To za ku iya samun wasu bayanan akan rashin aikin yin a Afirka da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bangladesh ta ce ta yi yarjejeniya da Myanmar don mayar da 'yan gudun hijirar Rohingya gida. To amma ana ta baba sosai akan ko kasashen duniya da 'yan gudun hijirar kansu za su yi na'am da shirin. Musulman Rohingya fiye da 650 ne suka tsere daga Myanmar a shekarar da ta wuce. Ga rahoton Alhaji Joru Kulbali. Har yanzu dai ɗaruruwan 'yan gudun hijira na zuwa wannan sansani a kowane mako. Saboda haka akwai buƙatar yin ƙarin ayyuka. Sun haɗa da sabbin rijiyoyi da sabbin tantuna domin biyan buƙatun 'yan gudun hijirar da ke ƙaruwa da kuma shiryawa faɗuwar damana. Sai dai tattaunawar da ake yi akan batun mayar da 'yan gudun hijirar zuwa Myanmar tana janyo damuwa. Ganin irin halin da 'yan gudun hijirar suka gudu daga Myanmar ɗin ƙasa da watanni 6 da suka wuce. Zai wuya yanzu su yarda cewar an samu sauyin da zai tabbatar da tsaron lafiyarsu. Ko da bayan da sojojin Myanmar ɗin suka ce sun kawo ƙarshen ayyukansu a jihar Rakhine, an ci gaba da ƙona gidaje da ƙauyukan 'yan Rohingya. A lokacin ne rikicin ya ritsa da Irfan. Yana da 'ya'ya 4 kuma malamin makaranta ne a Myanmar inda yake zaune da iyalansa. Ya ce hukumomi sun ba su tabbacin cewar za su kare lafiyarsu, amma daga baya sai sojoji suka dira a yankinsu. Sojoji sun zagaye baki ɗayan yankin kuma suna ɗauke da bindigogi. Sun buɗe wuta yayin da jama'a ke ƙoƙarin ficewa. Wasu sun yi nasarar gudu, amma wasu da dama an karkashe su. A wani sansanin na daban, su ma mabiya addinin Hindu da rikicin na Myanmar ya ritsa da su. Suna ɗari-ɗari wajen komawa gida. Idan mu mabiya Hindu muka samu rakiyar jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, muna fatan za a ba mu tsaro, kuma za mu ji daɗin rayuwa. Idan suna tare da mu, aka kuma samu matsala, to duk duniya za ta ji. A halin yanzu dai ga alama yaran da ke waɗannan sansanoni za su girma ne a nan ba tare da sun iya cewa ga ƙasar da suka fito ba. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Myanmar ɗin
da su ba 'yan Rohingya 'yancinsu na zama 'yan ƙasa. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Najeriya ta sako 'yan Boko Haram 244 da ta tsare. Injirin da na sojan kasar an taimaka musu wajen sauya tunaninsu kuma ana shirin sake shigar da su a cikin al'umma. A watan Oktoban bara ne aka soma yi wa mutane fiye da 600 da ake zargin 'yan Boko Haram ne shari'a a Najeriya. Waɗanda ya barke a kwanan nan a Libya ya sa an dakatar da aikin kwashe 'yanci ranar Afirka masu son komawa gida daga Tripoli. Mutane 20 suka hallaka jiya a wani filin jirgin saman da shi kaɗai ne ke buɗe a Tripolin wanda a yanzu aka rihe. An soke tashin wani jirgi ɗauke da 'yanci rani zuwa Togo. Wani sabon bincike ya gano cewa shayar da mama zai iya kare uwa daga kamuwa da ciwon sukari ko diabetes. Wasu bayanan da aka tattara a tsawon shekara 30 su nuna cewa a Amurka hadarin da uwayen da ba su shayar da jariransu ke fuskanta na kamuwa da ciwon sukarin ya ninka na waɗanda suka shayar fiye da watanni 6. Rayan Ali wata 'yar Somaliya ce mai shekara 18 wadda a kwanan nan ta koma Somaliyar tare da 'yan uwanta daga sansanin 'yan gudun hijirar Kakuma da ke Kenya. Da koma wata gida ta rungumin sana'ar kamun kihi wadda maza ne kawai ke yinta a Somaliyar. Tana aikin ne a gaɓar ruwan Lido a Mogadishu. Su kuma jama'a suna ta magana a kanta. Ga dai labarin Rayan ɗin. Sunana Ryan Ali. A wani sansanin 'yan gudun hijira aka haife ni a Kenya, kuma a nan na taso. Na zo Somalia ne a watan Satumbar shekarar 2015. Na fuskanci kalubale da dama domin na samu aiki. Ina da 'yan uwa 6 kuma dukkaninsu ƙannena ne. Kuma ina faɗa tashin kula da su. Mahaifiyata ba ta yin aiki. Ina samun na abinci daga wannan tekun. Ina zuwa da karfe 3 na safe akan kwale-kwale domin na kama kifi. Ina amfani da raga da fatsa domin na kama kifi. Idan ba ni da waɗannan abubuwan, ina sanya gilashi a idona. Sannan na fada cikin tekun domin kama kifi. Kwanan da na soma irin wannan aikin. Nakan tuka tuk-tuk, amma na daina. Saboda mutane ba sa jin daɗin ina tuƙin. Amma yanzu ina neman abinci ne a cikin teku. Ba sai ka samu izini daga kowa ba. Da zarar na fito daga tekun zuwa bakin ruwa, sai kuɗi su fara zuwa. Yanayin yana kasancewa da sanyi sosai da sassafe. Kuma a wasu lokutan, idan na shiga teku, ina yin haɓo. Saboda matsin da nake shiga. Daga ƙarshe dai na saba. Da haka kuma na soma samun na abinci. Na fuskanci ƙalubale da dama. Maza na zagi na, sannan ina jin zagin da ke fusata ni. Amma nakan yi watsi da su, saboda mutanen da suke zagin nawa ba su da yawa. Idan aka kwatanta da waɗanda suke ƙarfafa min gwiwa. Burina shine na yi nasara kuma na yi suna. To a ɓangaren wasanni kuma ana sake karawa zagaye na 3 a gasar cin kofin FA. Yanzu haka ana wasanni 5. Jamie Vardy na daga cikin 'yan ƙwallon Leicester da ke fafatawa da Fleetwood Town, tsohon club ɗinsa. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo a wannan karawar. Tsakanin West Ham da Shrewsbury ma babu wanda ya ci ƙwallo. An fahimci cewa ɗan wasan gaban Arsenal Alexis Sanchez ya yarda ya koma Man U. To amma ko Henrik Mkhitaryan zai koma manyan? Ana ganin cewa cinikin Sanchez ɗin zai tashi. Matsawar Mkhitaryan bai nihi manyan ba daga Arsenal ɗin. A wani gefen da alama komawar Theo Walcott Everton daga Arsenal za ta tabbata. Likitocin Everton na shirin duba lahiyarsa. Sai kuma gasa 'yan kwallon da ke murzali da Afirka wato CHAN wadda ake yi a Morocco. Nan da ƙarshen yau dukan ƙungiyoyi 16 za su kara. A Group D, Angola ta kara da Burkina Faso a Agadir. An tashi babu wanda ya ci ƙwallo. Tsakanin Kamaru da Congo kuma ana zagayen farko. Kuma kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Kamarun da Congo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ji ku daga nan London.